Rabbil alamin yau shine yawmal taqal jama'an, ranar da ubangiji subhanahu wata'ala ya fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma wannan rana da ake ta kokarin cewa za a zo za a tattauna tsakanin waɗanda suke zaton cewa su bainal mashariqi ne wa bainal magharibi. To alhamdulillah ubangiji ya nuna gaskiya cewa gashi an zo an zauna an tattauna, an bijirar da ƙadiyoyi waɗanda ake kai kuka ga gwamnati na wato batanci a wajen wa'azi da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yake din yake zaton cewa yana da hujjoji. To yau an zo an zauna an bude an kawo littattafai, alhamdulillah babu tambaya ɗaya zai iya amsawa, babu ita ko kwaya ɗaya babu wacce iya amsawa. Ya zama duk wannan abubuwa da yake faɗa ba a littafi yake ɗauko su ba, ra'ayin kansa ne, bakinsa ne yake juyawa ya malfaɗa ya faɗa. Amma ya zo da littattafai da kansa sun kai 500, amma ya kasa buɗe ko guda ɗaya ya ba da amsa cewa gashi da gaske ya kawo. Saboda haka wannan ba karamar rana ce wato ta addinin musulunci da aka samu ci gaba ba. Da fatan iyaye su san inda za su rinka tura 'ya'yansu karatu, wajen wani malami za su tura 'ya'yansu wajen karatu musamman na addinin musulunci, tunda aƙida ce ake koyawa. Kakkaje a koya ɗanka aƙida ba, za a kai shi inda za a koya masa sallah, ibada, azumi, zakka, hajji, ba inda za a koya masa cin mutuncin mutane ba. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya kawo. Malam ko a sakan 30 me za a ce? Zan ce alhamdulillah. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya da ya bada wannan nasara, godiya ga malamai da suka tsaya suka jajirce, sannan na uku godiya ga mai girma gwamna da ya bada wannan dama aka zo aka yi wannan zama. Yanda ya wannan kuma Allah ya bashi ikon ya tsaya abin da ya kamata akan wannan mas'ala. Mun gode.